sunanka? Sunana Hashim Isiyaku. Shekarunka nawa? Shekara ta 30. A ina kake da zama? A nan tudun Murtala. To, ka ji abin da ya faɗa. Ya kuke da shi? Aboki na ne. Kusan tsawon lokaci. Kai me kai a cikin wannan harka gaba daya? Tsakani da Allah ni abin da ya kira ni ya ce mun akwai makocinsu da matar shi ta yi bari. Da ta yi bari sai ya ce to da Allah yana so a je a binne ta, sai ya ce to a kai ta makabarta mana a binne ta. Sai ya ce mun a'a wai ba sai an kai ta makabarta ba. Na ce to ya za a bari a ce ba za a binne yarinya a makabarta ba. Sai ce ai bari ne. To a takaice dai kai wani gudunmawa ka bayar? Ni kawai iya abin da ya ce mun in zo in binne musu wannan barin da aka yi. Ka birne? Sai ya kira ni ya kira ni ya ce da dare zan zo. Sai ya ce mutum nawa za a bani in binne. Na ce a ka je ku yi magana da shi, tunda ni ba zan ci ga, tunda larura ce ta samu mutum, ba zan yanke hukunci ce ga abin da za. To me kuka yi dai a takaice a ƙarshe? Daga ƙarshe sai ya ɗauko abu ya zo da daddare ya ajiye a makaranta. Ni ne na yi tono. Waye binne? Ni ne na binne. To magana dai akan cewa a baya ya nemi da kai da wata mata ma ku yi garkuwa da yarinyar, haka ne ko ba haka bane? Ya nemi na gaya masa gaskiya ni ba zan shiga ba na yi ba. To alhamdulillah yanzu dai gashi zamu je, zai kai mu wurin, za su kai mu wurin da aka binne wannan yarinya. Ubangiji Allah ya jikanta, Allah kuma ya gafarta mata. Za mu je mu gani domin ya nuna mana. Mu je zuwa. Mu je ina medical ce? Bismillah. Mu je. Medical ce. Ina masu bin sa bayan. To mazo kusa kai. Mazo kusa kai nuna mana daidai inda ka binne. Daidai ina ne aka ramu? A ina ne? A nan wurin? To shi ke da abu da wurin mu gani. Ina masu hebur din abu da jama'a da Allah a ja baya. Da dai ina ka sa kan maza kai kai nuna mana da kai maza. Mu je da dai nuna mana da dai wurin. A nan ne, yana a cikin buhu ne. A cikin buhu ne? Da dai ina ne? Daidai nan ne. To ya kai ramin karami ne ko babba? Ai shi ramin ba ni ne ba. To matso kai. Nuna mana ina ne ramin yake? Daidai wancan wurin? Daidai nan ne? To dawo baya. To alhamdulillah nan wurin da kuke gani shine wannan buhun, gashi nan buhun ne. ka zo ka duba ta gata. Allah jiganta, Allah ya gafarta mata. To ga su nan dai wanda suka yi wannan garkuwan kuma suka yi wannan kisan kai din, wanda ko shakka babu wannan marasa imani, wannan marasa tunani, wannan tsinannin mutane za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Allah ubangiji ya kare mu daga sharrinsu.